kyakkyawa duniyar su babu abun kushi a jikina ta Halila ta san kowa duniyar su babban labari raina sa idan zan furtawa duniyar su wajen kyau da ɗabi'a ko nasabar ta ya fi kwatantawa duniyar su ta zama tamkar zinariya kun tafiya tamkar wahainiya kai gabatun san babu girgiya na shiga wani lambu na furannin so na faman kamshi duniyar su komai mai kawa yanayin daɗi ya san jan numfashi duniyar su babu zato guna daga baya na sai murya na tashi duniyar su ko da na yau juyi wata kyakkyawa ce ke murmushi duniyar su take ta hauzance a cikin iko murya ta mai taushi duniyar su wannan zance zanen takaita domin nan take mun daidaita ta karbi suna ta alkinta babban tsammani a cikin raina na yi cikar buri duniyar su na ce so daɗi mai sauƙi ne a san mai inkari duniyar su koma mai zai ce so alkairi garan bai zama sharri duniyar su maraya shi ne mai akasin so dabara ko wayo sai mai so yau zan yi sali ga masu gudun so